da ya ɗauka Mahmudi ne ke bashi ba za na jazance ba. Rawan gidan annabi ya fi kowa mukami ba ga takalmi ba. Tuno ma'aikin Allah ya ɗau abu da hannun shi ba ma a ce ya taɓa ba da hannun ya daidaita shi. Girkin sahabbai da baƙi tara akai shi ya ɗau duwatsu da dama amma ba su hidima ba. Rawan gidan annabi ya fi kowa mukami ba ga takalmi ba. Murmun da babu hisabi akan ranar tsaiwa kira shi dan aljanna sun santa tun ba kowa bainar rauna wal mumbar ta musdama mai baiwa anan aka yi mar masauki murmun da bai laifi ba. Rawan gidan annabi ya fi kowa mukami ba ga takalmi ba. Aikinsa kullum biyayya an goshe an sa tukunya an gota ɗan ta zauna ba ta gaba ta yi ba baya barar da tukunya murhun yana da biyayya mai bar ma'aiki ya ci girkinsa ba da ɗumi ba. Rawan gidan annabi ya fi kowa mukami ba ga takalmi ba. Murhun da ya yi an karɓa Allahu ya shaide shi tuno ma'aiki ranar ya busa iska cikin shi ubangidan murhun nan shi ne maji al'arshi ku tara dukan murhu sam ba su yi shi ba. Rawan gidan annabi ya fi kowa mukami ba ga takalmi ba. Murhu ina gaishe ka kaiwa abin ƙaunata dole ne in yaba ma koda ana kyarata sarki tsakanin duwatsu a cikin ka cire tuta a gidan ma'aiki ya rayu ko kofar gida bai zo ba. Rawan gidan annabi ya fi kowa mukami ba ga takalmi ba. Gidan da duka annabawa suke zuwa su nema kowa ka gan shi da girma anan aka yi alfarma madina sake raka ni aljanna ce mai girma wanda duk ya shige ta ban taba ji a ci ya fito ba. Rawan gidan annabi ya fi kowa mukami ba ga takalmi ba. Kowa ya samu masauki a baki a zance shi su ne a ceton farko ranar idan an tashi na baki a ɗan aljanna ya na tsakar gidan bakurai shi a inda za a saka shi su